in ba ko gaban nan kai Ya da rashawa kenan. An zo karɓar rashawa. Cin haramun dai ba za a daina ba. ƙarya ga ba an sa ka zo yi ba ba an sa ka zo yi ba Ƙanina ne fa. ƙaninka kaga ƙannan ka matu sun san kana an da ton sai gare na kai ne san ofisa ba ran gaya mama ba ƙarya ne ƙurani ƙarya ne ƙarya ne Ba ni wuce. ba ka wuce ne ai ofisa ya san yau sai dai ya halinsa tun da na fito ko fatan ɗaya ban siya ba ofisa in ban tafka ma jahilci ba Allah ya tsine min ofisa in ba ko kaman nan kai kuma bura uba mai ramu ƙasa ramu ci kullum ba wani abu nawa muke samu a harkar za ka ringa zuwa kana gaya mana wani mu baka return mu akwai uban da ke bamu ne kuɗi muke sama mu siyo in mun siyo sannan mu zo mu kasa ko mu ma kyauta ake bamu kai haɗuwa da mutu ka kama ni ofisa in ba yana sha kwanyan ka baka ƙara dawowa Allah ya tsina ana wani magana kana zuwa wannan baka return ta cinye wa tafiya dan wala